Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ɗin mai albarka wato Idris Modist. A wannan tutorial ɗin insha Allahu zan nuna muku yanda ake yanka skirt irin wanda ƙasan shi yake buɗewa ɗin nan irin na amare. To farko dai bayan na fitar da tsawon skirt ɗin 42 ne, ga shi na auna 42, so zan ƙara inci 3, kun ga inci 3 a tsawon. Bayan na fitar da tsawon skirt ɗin inci 42, tsawon skirt ɗin kenan, to zan ƙara inci 3 a tsawon, kun gani ga inci 3 da na ƙara. So bayan na yi wannan yanzu sai in cire, yawwa, so ga tsawon skirt ɗin. Yanzu sai in fitar da basic lines na yanka skirt. Kun ga daga waist zuwa hip line inci 9, daga waist kuma zuwa knee line inci 18. So kun ga daga waist zuwa hip line inci 9, daga hip line ɗin ma zuwa knee line shi ma inci 9, kun gani? So ga shi na fitar da layukan, wannan hip line, wannan kuma knee line. So wannan hips ɗina kenan, ga kuma knee line gwiwa. So yanzu abinda zan yi shi ne sai in zo in fitar da measurement ɗin skirt ɗin. Waist ɗin skirt ɗin inci 36, so 36 an raba shi gida 4 zai bamu inci 9. To nan zan auna inci 9, kun gani? So ga inci 9 sai in yi marking. So sai in ƙara inci 2 na allowance ɗin ɗinki, inci 2 ko inci 2 ko inci 1.5 duk yanda dai mutum ya ƙara dai ya yi. So nan kuma hip ɗin inci 42, 42 an raba shi gida 4 za mu samu 10.5, 10.5. So sai mu ƙara inci 2 na ɗinki, za a sa 12.5 kenan. So normally abin da ya sa nake ƙarawa da yawa, nake ƙara kamar inci 2 a ɗinki, saboda idan mutum na da buƙata zai ɗan ƙara kayan shi haka. So a nan gurin knee line shi kuma abinda na auna a hip line sai ya rage inci 1. To tunda can na sa 12.5, gurin knee line sai in sa 11.5. Duk abinda dai na auna a hip line to in na zo gurin knee line sai ya rage inci 1. So haka abin yake. So yanzu bari in auna a knee line ɗina inci nawa, inci 11.5. A knee line inci 11.5, to sai in je can ƙasan skirt ɗin gurin, yawwa, shi ma sai in auna inci 11.5. So abin da ya sa na auna na ƙasan nan saboda in gane faɗin ƙasan inci nawa zan ƙara. So ya danganta da yanayin yanda kake son yayi faɗi ƙasan. So za ka iya ƙara daga kan inci 8, inci 9, inci 10 har zuwa inci 12. So a nan ni nawa zan ƙara inci 10, kun gani na ƙara inci 10. So bayan na yi marking ɗin inci 10, yanzu wannan layin sai in haɗe shi da knee line ɗina, knee line wato saitin gwiwa kenan, knee line saitin gwiwa, to sai in haɗe shi. So bayan na haɗe shi, yawwa, so bayan na haɗe shi yanzu sai in yanke. Kada ku manta wannan ƙarin na ƙasa ƙari ne wanda zai zama bayan ya sauka, bayan skirt ɗin ya sauka.
So wannan layin shine asalin tsawon siket ɗin kun gan shi. To sai in yi curve ɗin shi, in nayi curve ɗin shi sai ya fito yayi ƙasa gashi can kun gani. Ko in sa rula haka sai in ja, kun ga sai in ja shi. So yanzu kun ga ƙarin da aka samu. To yanzu sai in yanke, kada ku manta wannan gaban ne muke yankawa. Sai in yanke a hankali kun gani. A hankali zamu yanke haka. So wannan shi ne ga gaban siket ɗin. Kun san dai yadda muka yi ƙasan nan, na faɗa muku can shi ne asalin tsawon siket ɗin, sai kuma extension ƙari da muka yi na inci 3. Wannan shi ne gaban siket ɗin kun gani, mermaid. To yanzu sai bayan siket ɗin da za mu cire. Za mu cire bayan siket ɗin da mun jawo ragowan yadinmu, za mu ɗaura gaban haka. To muka ɗaura gaban kamar haka, za in juya shi. To in na juya shi haka, abin da zan yi shi ne zan saita yawwa ta yanda zan bar kamar inci, ƙaranci in bar kamar inci 8 a gurin bayan siket ɗin. Kamar inci 8 ƙaranci haka dai, kamar inci 8. Za a iya sa inci 9, 10, 11 zuwa dai yanda kake son bayan ya ja. So wannan na sa inci 8. To na sa inci 8 sai in zo in cire nan. Zan zo in bi shape ɗin gaban, sai in cire bayan haka. So bayan na yi wannan ne, abin da zan yi yanzu, sai in zo in cire gurin gidan zip na baya. Zan sa daga gurin waist sai in sa inci 2 ko inci 1.5. A nan dai na sa inci 2. So duk abin da na sa a waist ɗin, sai in zo ga hip line ɗinmu nan, kar ku manta mu ja hip line ɗinmu inci 9 daga waist, sai kuma knee line gwiwa inci 18 daga waist. So a kan waist zan auna inci 2, sai in ƙara rabin inci a kan hip line, gurin hip sai in ƙara inci 2. Sai in ƙara rabin inci sai zama 2.5. Shi ma nan sai in zo in auna inci 2, to sai in haɗe layukan. Abin da ya sa nake ƙara rabin inci a daidai kan hip kamar yadda na faɗa muku a baya shi ne saboda gurin puff haka, gurin yawwa. So daga nan kan knee line haka, daga kan knee line shi ne zan sa rula. In sa rula sai in ja in connecting da baya. To wannan shi ne ƙarin na baya da zai rinƙa bi, kun gan shi. So mun yi haka, yanzu za mu yanke. Yawwa masha Allah. Shi kenan sai yanzu ƙasan da za mu daidaita. So ƙasan da za mu daidaita kar ku manta yanzu ga asalin tsawon ko. So zan sa rula sai in yi connecting ɗin bayan. Zan yi connecting ɗin bayan haka. So da na yi connecting yanzu sai in yanke. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk wani bidiyo da za mu yi. So wannan
shikenan mun gama yankan, kun ga yanda mermaid skirt ɗin yake. Yanzu sai saura haɗawa kawai ya rage. Mun gode da kallon wannan channel ɗin da kuke yi, kuma mun gode da fatan alkhairi da kuke mana. Allah ya bar zumunci, mun gode sosai. So wannan shine mermaid skirt, kun gan shi, kun gani. Shi ne kamar na amare haka, skirt na amare wanda ake cewa maza a ɗinka wedding gown haka, irin yankan da ta yi sai a yi sama. Yanzu abin da ya rage mu yi kawai nan, za mu iya ba mu yi dart ba, za mu yi dart. Gurin yin dart za mu yi amfani da nipple ɗinmu, sai mu sa kamar inci 4 ko 4.5. Bayan sa 4 ko 4.5 sai ku yi marking. So wannan shine gurin dart ɗinmu, inda za mu kama daidai kamar ɗan rabin inci haka, sai mu yi dart. Shikenan, mun gode.